Assalamu alaikum. Kamar kullum kuna kasancewa da ni a cikin bidiyoyina. Yau na zo muku da wani fasaha ne wanda shi ma na ƙirƙire shi, ko da yake duk ma dai akwai shi an riga an yi ƙirƙire shi. To amma wannan wani ne wanda shi na ƙera shi da hannuna kenan. Kamar yadda kuke gani kowa ya sani ni ɗan Najeriya ne. A Najeriya muna da abubuwa da ya shafi technology da dama, muna da wannan ilimin. Amma kasancewar ba ma gwada yunƙura amfani da kalan wannan ilimin, sai ba za mu gane muna da shi ba. To kamar yadda duk wanda yake bibiya na ya san ina kawo muku abubuwan da ya shafi technology. To yau ma ga shi nan wannan da kuke gani dai ga shi nan a cikin wannan bidiyo misali kuna kallo. To wannan da kuke gani ba ga shi nan blender ne. Idan kai duba zuwa ga wannan bidiyo da zan saka muku, wannan wani technology ne wanda Abba AB ke samar muku kenan. Ga shi nan kuna gani. To kun ga misali wannan kaman aikinsa ne hakan nan, kaɗan daga cikin kalan ayyukansa. To wanda a nan kuma zan muku bayani step by step akan yadda ma har yadda za ku ƙera shi. Zan saka muku bidiyo a wannan description na bidiyon nan kenan, ko kuma ka duba wajen comment za ka ga bidiyo da yadda ma za ka ƙera shi wannan blender kenan. To kamar da kuke gani wannan bidiyo na blender wanda kasancewar yanzu haka misali ba wuta ne, da mun je da ku step by step har yanda za mu yi amfani da shi. Kuma sai wani error ɗaya da aka samu, shi kofi ɗin da na yi blender da shi ga shi nan kenan kuna gani, jug ne wanda da shi wannan blender ɗin kenan. To sai ya zama ya fashe. Kaga ba zai yi yi muku bidiyo har yanda yake markaɗe haka da sauransu ba. Amma a cikin wannan bidiyo da na ɗan saka muku, in kuka duba zuwa ƙasa cikin channel ɗina kenan, za ku ga bidiyo da yadda yake amfani. Misali shi wannan da za ka shi ma kashe wannan da yi, nan gaba kaɗan za mu kawo muku bidiyon da mun gyara shi wannan da sauransu. Kusan cewa dai abubuwan da muke na technology ingantattun abubuwa ne. Tun da wannan ya fashe, to wani hanya za a bi a gyara shi. To kaga wannan duka ba wani matsala ba ne. Kawai dai ku kasance da ni Abba AB Tech. Insha Allah za ku ga abubuwa da dama da zai ci faranta muku, sai kawo muku ci gaba. Na gode. Kar ku manta da liking da kuma share da subscribe.